Shiboy Abbas dan Arewa muryan nakasassu. Gwamnati duba mu dan Allah, gwamnati duba mu, gwamnati duba mu yan ƙauye, gwamnati duba mu. Zan taba ƙauye nan ne tushe, komai mu ne baya. Kowa asalin sa ƙauye, manyan Arewa ku yo dubiya. Mene ba ma yi har zaɓe, ba ma so mu yo tirjiya. Yan siyasa kanku na waiwaya, lamarin ku a yau ba gaskiya. A yau mun gane mun waye shegu yan ƙarya. In baka aiki yanki na ban sa maka ƙuri'a. Ko uwar mu ɗaya uban mu ɗaya ba ne maka rakiya. Yan wayan ƙauye kun ji ni, saƙon ya zo har cikin jini. Kishin yankin ka addini ne, menene ma duniya. An ce mi noma ba taki, ba asibiti, ba makarantu. Gwamnati duba mu dan Allah, gwamnati duba mu, gwamnati duba mu yan ƙauye, gwamnati duba mu. Mene bambancin ni da su, don muna ƙauye wa ya san da mu. Kar ku manta I am a people, akwai Allah sarki ɗaya. Tunawa ce muka yi muku, mu dai gwamnati duba mu.